saboda mugun tsanata da kai shi yasa zaka goga min miya. Yanzu ka dawo da ni Najeriya zaka ƙara samun cutar ta bi ko ina idan har bata gama bin jikina ba tana HIV ta zama kanjamau ba. Na ci gaba da cewa wallahi yau zan je gidanmu a kai ni asibiti a duba na a bani kulawa. Cuta dai ka riga ka gama cutata. Na yi da na sanin cewa ina son aurenka. Gashi ban tsinci komai a ciki ba sai wulakanci, tozarci da sharri. Karshe ka zalunce ni ka sa min cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Allah ya saka mu. Zamana da kai ya ƙare daga yau. Dama jira nake mu dawo to alhamdulillah. Na fice ina kuka. Baki ya bude tunda na fara har na gama na fice. Ya ce wato dama kyamata ta kike yi tunda na goga miki cuta to ta ina ma na taba sanin ki ne. Ya taso ya fito falo ina zaune ina kuka ya tsaya a gabana ya ce ni ban kyamace ki ba sai ke da kika gama karuwancin ki a waje da yan iskan samarin ki shine yanzu zaki fake da zancen banzan ki. Ban rufa miki asiri ba ma da na kwashe sauran wasu. Sai ko na carab na miƙe na ce wallahi ƙarya ne ka ce ni sauran wasu ce sai dai kai yan mata nawa kake kawowa tun a nan ƙasar kafin mu je can da suka riga suka sa maka cutar kowace ta gudu aka banni da kai wallahi da na san haka ne ko za ka mutu ba zan kula ka ba. Tau na ji saukan mari sai da na kife akan kujera fashewa da kuka na yi bai shiru ba. Na ce cikin kuka Allah ya isa tsakanina da kai mugu azzalumi aur. Ya sake kai min mari na kauce da sauri. Zan yi ɗaki da gudu ya damƙi gashin kaina ta baya. Ƙara na saki kamar zan yi fitsari. Ya ce ni bai yi miki Allah ya isa ba sai ke? To zan nuna miki ƙarshen iskanci. Zan yi yadda na ga dama da ke kuma dole ki zauna da ni da cutar tawa. Ya koyi shaƙo min wuya. Bayan ya juyo da ni ta gabansa ya ce daman kwanaki kaɗan ne ya rage min idan na mutu ba daɗewa za ki biyo na baya. Na kwarma ihu jan haka ya rufe min baki sai ɗaki na ya wullar a gado ya sa makulli ya rufe har da cirewa ya sa aljihunsa. Wando na nufa na buɗe ina ihun a taimake ni don Allah. Ihu na duk bai ji ba wai gowa ya gefensa ganna a sandare tashi da sauri ya tuna abin da ya mun hankalinsa in ya yi dubuto ya tashi girgiza ne yake ta yi tare da kiran sunana Sal don Allah ki tashi please karki mutu ki banni ki yafe mun wallahi ba da gangan ne miki hakan ba please ki yafe mun ki tashi. Ya ma rasa yadda zai yi ɗakinsa ya tashi da niyyar zuwa ya ɗauko wayarsa a taimake shi yayi ya buɗe ƙofar ta ƙi buɗewa. Yana ta ƙoƙarin buɗe ƙofar amma ba shi da wani kuzari a jikinsa. Dawowa ya buɗe jakata ya ciro wayata ya kunna ta lambar da ke kai ya yi dalin. Aka ɗauka. Cewa yake yi don Allah Aliya uzo da sauri na kashe 'yar mutane wallahi ba da gangan na yi ba ita ta ja ka zo ba ta numfashi ban sani ba ko ta mutu. Ya ce kuna ina ne yanzu? Ya ce mun dawo jiya muna gida ka zo yanzu ban san yadda zai da ita ba wallahi. Kashe wayar aka yi daga can gefen ya dawo kaina yana kiran sunana ki taimake ni karki mutu na yi nadama ki yafe mun. Haka ya ta sambatu a kaina mintuna 15 sai ga mota tana hon a kofar gida. Ya ajiye ni ya miƙe ya koma ya ja kofar ta kiboduwa sai ga kira ya dawo ya ɗauka da sauri ya ce kana ina ne ka zo ka buɗe kofar mana. Ya yi Salisu ya ce wallahi kofar ce ta kiboduwa na yi taƙi. Ya daka masa tsawa aka ce ka duba makullin mana inda ka ajiye. Ya ce to bari in sake dubawa. Yi ta dube har cikin jakata sai da ya zazzage babu. A cikin sif ya yi kace-kace da ɗaki da kayana bai gani ba. Aka sake kiran shi ya ɗauka ya ce ba inda ban duba ba babu kuma ni na rufe da hannuna wallahi.
aka ce ta waya. Makullin gate ɗin ne ko na cikin ɗaki? Sai shirce zufa yake ya ce na ɗakin ta ne da na rufe za ta gudu, yanzu kuma na. Kashe wayar aka yi, shi kuma ya ci gaba da dube-dube, babu makulli babu dalilinsa. Zama ya yi tare da dafe kai kamar ya yi kuka ko hauka. Ya ji ana ta neman ɓalle ƙofar falon, duk ya birkice ɗakin ya rikice bai gani ba. Murya Fa'iza ya ji ƙanwarsa ta ce, ka yi tunani mana. Ai na manta Fa'iza. Ta ce, to fa sai dai a ɓalle ƙofar. Ya ce, ba damuwa a ɓalle, ba ta fa numfashi ko kaɗan, ki zo ki taimake ni. Ta ce, to bari mu gani, amma ka ci gaba da duba makullin. Ya ce cikin tsawa, na ce miki ban gani ba, duk na birkita ɗakin babu, a ɓalle ƙofar kawai har ta nan ɗakin don Allah. Haka ko aka yi, ɓalle ƙofar aka yi, suka shigo falon. Fa'iza ta sake cewa, yaya kana ina ne, mun shigo fa. Ya ce, yauwa na ji daɗi, a ɗakinta nake, ban ga makullin ba har yanzu. Ta ce, to yanzu wannan ma haka za a yi? Ya ce, a ɓalle saboda a ceci ranta. To wai me kai mata ne, ba dai dukanta kai ba kamar wancan karon har ta kusan mutuwa yanzu ma. Sai kuma ta yi shiru bata karasa ba. Ya ce duk wannan bata taso ba, ban dake ta ba, ku dai buɗe a kai ta asibiti. Aka yi ta buga ƙofar, ya Salisu ma na taya su, nan ma aka ɓalla ƙofar. Subhanallahi aka ce daga wajen. Wa zai gani? Yaya Kabiru ne. Salsabila yake cewa Fa'iza koma da baya. Ta koma, duk da bata san menene ba, tana ina Salsabilar. Yaya Kabiru ya ce, kayi hauka ne? Sai ga makulli ya faɗo. Ya ɗauki makullin ya kalli Yaya Kabiru. Ta shigo ita ma Yaya Kabiru ya shiga, shi kuma ya ce wa Fa'iza, duba ki gani ta mutu ko? Tana share hawaye ta ce, yaya har yaushe za ka daina zaluntar yarinyar nan? Yanzu gashi idon ɗan uwanta ya gani, menene hujjarka? Dubi jikinka duk jini har ya bushe, me kai mata? Shi ma jikinsa ya yi sanyi ya ce, ki haƙuri Fa'iza, ban san menene ya same ni ba na yi mata haka. Yanzu ya za mu yi? Ta miƙe ta ce, asibiti za a kai ta. Ya ce, to ai na kira Aliya'u ban gan shi ba, ko shi ne ya turo ku don ya tona min asiri? A'a ba shi ka kira ba, yayanta ka kira ba Aliya'u ba, muna hira ka kira shine muka garzai. Ce to ya hakan ta kasance? Kafin ta bashi amsa ya shigo amma bai kalli inda suke ba, ya ce kin gama? Ya Salisu ka ɗauke ta. Ya ce to, ya isa wajen. Yaya Kabiru ya daka masa tsawa ya ce kul waɗannan hannuwan naka suka sake taɓata, daga yanzu ta zama haramiyarka. Yaya Salisu ya kalli Fa'iza, ita kuma ta sa hannu a bakinta, ma'ana ya yi shiru. Yaya Kabiru ya fitar da ni zuwa mota, bana ko motsi. Fa'iza da Yaya suna bin sa, ya sa ni a mota, bayan ta buɗe masa gidan baya sannan ta shiga gaba. Yaya iso zai shiga, Yaya Kabiru ya ja motar sai ya bashi a nan, ya figi mota sai asibitin da Aliya'u yake, aka sa ni a gadon majinyata sai emergency. Fa'iza ta kasa zama sai kaiwa da komowa take yi. Yaya Kabiru ne ma ya zauna ya dafa kai cikin matsananciyar damuwa, idan sai kada ya yi ja, zuciyarsa ko kamar za ta fito waje. Fa'iza ta ɗaga wayarta da aka kira, yayanta Salisu ne. Ya ce, Fa'iza a wani asibiti kuke yanzu? Ta kalli Yaya Kabiru, shi ma ita yake kallo. Cikin ɗaurewa fuska ya ce, idan ma shi ne kika sake kika gaya masa asibitin da muke ranki zai ɓaci, ba ni ma wayar. Miƙa masa, da sauri ya kashe ta gaba ɗaya. Can kuma hankalinsa ya tashi yana ta kira amma a kashe. To ina ya kai min mata ne? Dabarar kiran Aliya'u ta zo masa, ya kira, a na ukun aka ɗaga. Aliya'u ya ce, tuba nake, dama an jima nake son zuwa kawo muku ziyara, ko in ce sanin da zuwa mutan Turai. Ina amaryar ta? Ya katse shi da cewa akwai matsala babba wallahi. Kana ina ne yanzu? Aliya'u ya ce, asibiti mana, yau kwa Litinin ina da marasa lafiya sosai. Ya ce, ina nan zuwa, amma kaɗan dudduba min asibitin nan naku ko an kawo ta. Wa kenan fa?
yarinyar na mana. Wace yarinya kuma? Ba ta da suna ne? To Sal nake nufi. Wace ce kuma Sal? Salisu? Karkare na min wayo mana, Salsabila nake nufi matata. Ya kuyi dariya cikin jin daɗi har da buga tebur. Ya ce, yanzu ka yi magana mutumina, amma ka ce min wace yarinyar nan sai ka ce yarka? Me faru kuma? Ina ce jiya kuka diro ƙasar? Yi wallahi. Na ya kwashe yadda muka ya faɗa masa. Aliyu ya shiru har sai da ya Salisu ya ce, kana kan layi kuwa? Aliyu ya ce, ina jin ka, magana taka ce ta ɗaure mun kai. Kai garin yaya kai wannan bannan. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, gani nan zuwa yanzu nan. To ina jira, bari in duba su. Ya fita bayan ya yi wanka asibitin ya nufa a tasi tun da motarsa na wajen Aliyu, shi kuma ya je wajen likitan da ke duba mu ya tambaye shi ko an kawo ni. Ya ce kwarai, yanzu haka ma an mata aiki sannan har yanzu bata farfado ba. Amma fa tana da rai, sai dai tana da matsala a zuciya. Zan tura su wani asibitin, gaskiya ba za mu iya ba sam. Hankalin Aliyu ya tashi, ya ce zan iya ganinta? To, gaskiya yayanta ya kwaɓe ni akan cewar ko da wasa kan na gaya wa kowa ko in ce gaya wa wanda ya danganci Salisu mijinta. Kai ma dole ce ta sa na sanar da kai, amma please kar ka nuna na gaya maka, sai dai in kun haɗu ka tambaye shi. Aliyu ya miƙe ya jinjina kai ya ce to na gode zan kula. Tana ina ne? Ya ce tana ward 8. Ya ce to na gode. Ya wuce zuwa ofis ɗinsa ya zauna yana jiran zuwan yaya Salisu, yana kuma tunanin ta inda za a bullo wannan matsala. Sai ga yaya Salisu ya kwankwasa kofar ofis ɗinsa. Yi masa izinin shigowa. Aliyu bai bari sun gaisa bai haushi da faɗa cewa yake Salisu kai wani irin mutum ne mara tausayi da imani. Har yaushe za ka daina zaluntar 'yan mutane da ta ce tana son ka? Duk irin abin da ka dinga yin mata ta jure ƙarshe kai mata sharin cewa ta yi ciki alhalin ƙarya ne. Kuma albishirinka. Ya ɗago ya kalle shi, to iyayenta sun sani. Ya Salisu ya tashi da sauri ya ce mene? Kwarai sun gano sharri kai mata, amma kuma ba su sanar da naka iyayen ba. Gashi yanzu ka diro ƙasar, maimakon ka yi haƙuri da ita ku zauna ka yi biyayya kaƙi, ka illata musu ya. Tana facen kwance. Ban da ya ganta ba, kuma ya ce ko da wasa kar wani daga gare ka ya tambaya ko tana nan a asibitin a faɗa. Me kai ka aikata mata haka? Aliyu ya ɗaga masa hannu ya ce to yanzu kaga ka ɗaure kanka. Me yasa ka yi mata wancan shirin Salisu? Me ta yi maka don ta ce tana son ka kome? Ka rasa irin abin da za ka ce ta yi sai cikin shege, har ka sa iyayenta da naka a matsananciyar damuwa. Mahaifinta har hawan jininsa ya haura inda ake tunani, sannan ga 'yar mutane nan da ciwon zuciya. Idan yau ta mutu kana ganin za su kyale ka? To a sa ma sun kyale kan naka mahaifin ba. Habba kai wani iri ne, gashi har laifinka ya shafe ni. Ka san ko har kotu sai da muka je da yayanta akan cewa ni na ba da shaidar ta yi ciki wata 3 da kwanaki. Allah ne ya kwace ni saboda kai ka gaya musu haka. Rigima ce a ƙasa a kwance, shi yasa ne maka nasiha ka rage nuna mata tsana. Na ce ma ka ji tsoron haɗuwarka da Allah, ka daina gallaza wa 'yar mutane har kana kwaso mata kana kawowa gidanka. Wannan ba tarbiyyar da aka bamu bace. To masu haro bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.